haya ku daga tambariya wanda ce ku bani tambari da biya ta tashi Adon Garin Kasar Hausa ja ga a sannu karka wuce yan amshi Adon Garin Kasar Hausa ja da fara sai na ce assalamu alaikum Adon Garin Kasar Hausa ja yau Ikram Kano ne yake gaishe ka Adon Garin Kasar Hausa ja tare da tawaga ta ga magabanka Adon Garin Kasar Hausa ja a gefe gangunan waƙar mai girka Adon Garin Kasar Hausa ja ɗauye su sha'ado tafiya ta amika Adon Garin Kasar Hausa ja ina da mai karora abin ya tanka Adon Garin Kasar Hausa ja ai shagiyar uwa aka ce sai ya buka Adon Garin Kasar Hausa ja gaba fari baya baki sai hankaka Adon Garin Kasar Hausa ja buga munan a jirgi sun hauro ka Adon Garin Kasar Hausa ja kwaya duk kayi motsi duk an ji ka Adon Garin Kasar Hausa ja kasa cikin maza buki ya ɗauka Adon Garin Kasar Hausa ja malam da gaske ne fa wuta ka basu Adon Garin Kasar Hausa ja kuma da me duka dai ka fi su Adon Garin Kasar Hausa ja me ya capacity Halin jaho kana da quality Halin jaho maturity Halin jaho da humanity Halin jaho punctuality Halin jaho da majority kana da opportunity Halin jaho kana da sanity manufarka a yi unity ina maza suke annace ina maza suke cikin gida suke ko sun a tafi tsallake to a gaya musu annace a jaddada musu ya tuna musu jan kunne nake musu na ce tinubu in ɗan ɗare mu tinubu in ɗan baba tinubu